rundunar 'yan sandan jihar kaduna ta yi nasarar kama wani magidanci mai suna aminu abubakar dan kimanin shekaru 27 da haihuwa mazaunin unguwan madaci da ke zaria a jihar kaduna. An zargi wannan mutum da laifin yin fyaɗe ga wata yarinya mai suna fatima, ya kuma kashe ta, ya binne ta a ɗakin da yake kwana, ya kuma yi garkuwa da gawarta, inda ya nemi miliyan 3 a gurin iyayenta. A zantawar mu da wanda ake zargin, aminu abubakar ya tabbatar mana da aikata laifin da ake zargin sa. Sunana Aminu Abubakar. Shekaran kana? Shekara na 27. Ina kake da zama? Madaci Zaria a wata Kwaregu, a nan nake zaune. Wani karin bayani za ka yi mana cewa an zargi ka da yin fyaɗe da kuma kashe yarinya? Ko shakka babu, ana tuhuma na da cewa na yi fyaɗe da kuma kidnapping. Na shigo cikin ɗakin ne sai na cin mata akan chest ta ɗan shingida. Me dai ka buga mata yayin da kake? Alamar ta yi shaye-shaye sai ka buga mata ta mutu. Sai na nemi maciya sai na buga mata akai sai ta mutu. Daga nan bayan ta mutu sai kai yaya? Sai na ja ta zuwa bedroom, sai na samu cutlass sai ka daddaza ta? A'a, sai na haƙa rami na saka ta ciki, ka rufe ta. Sai ka rufe ta? Amma me kai ka aikata wannan? Kai na ya kulle ne kawai. Nawa ka nema wajen iyayen? A farko dai an fara neman kuɗi naira miliyan 3 a hannunsu. Nawa aka baka? Sun ba da kuɗi naira 120. Daga baya kuma suka ce sun kawo nawa? Suka ce aka ce musu sai sun kawo raguwan cikin kuɗi, tunda sun roƙi cewa naira 200,000 su iya bayarwa. Ina kira ga al'umma da duk wanda yake da ra'ayi ko ya fada ciki ya ji tsoron Allah madaukakin sarki ya tuba. Ni ma din ina kira ga 'yan uwana musulmai waɗanda suke cikin wannan hali da waɗanda kuma suke da ra'ayin shiga, ubangiji Allah ya yi musu. Idan kai alƙali ne aka ce ka hukunta mai irin wannan laifin da kai, me zaka mai? Idan ni alƙali ne aka ce in hukunta mai wannan laifin, zan duba kundin shari'a duk abin da dokar ta nazar akan shi in aikata mishi. ASP Mansur Hassan shine mukaddashin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, ya bayyana mana yadda suka yi nasarar kama wanda ake zargin. Wannan bawan Allah da kuke gani, akwai wata baiwa Allah Fatima ya shekara 20 wadda wannan ya kidnapping ɗinta. Bayan ya yi kidnapping ɗinta kuma ya mata fyaɗe, daga baya ya yi demanding ɗin kuɗi wajen iyayenta naira miliyan 3. A sakamakon bai samu wannan kuɗi ba, iyayen suka yi rezin kusan 120 suka bashi. Bayan sun bashi ya ki sakin yarinyar nan, daga baya ya ƙara demanding ɗin kuɗi. So bayan iyayen sun samu hada naira 80,000 in the process su je su bashi, muka samu labaran sirri na abubuwan da ke faruwa a kai. So ganin haka mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna CP Musa Yusuf Garba ya umarci jami'an 'yan sanda da ke wannan shiya domin su tabbatar da sun kai farmaki a wannan yanki. So ganin haka tare da su 'yan bijilanti da 'yan sandanmu, yayin da wannan ba Allah ke kokarin ansa wannan kuɗi, Allah ya ba mu nasara muka kama shi. So bayan kama shi ne muka bincike tabbatar mana da cewa ai shi ya ma riga ya kashe wannan yarinya kuma ya birne ta a wannan gida. Daga ƙarshe mukaddashin kakakin rundunar 'yan sandan ya bayyana da zarar sun kammala bincike za su mika shi zuwa gaban kuliya Mantasabu. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Dattijo, JKD TV daga Kaduna a Nigeria.